danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokacin da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a zanga-zanga ta barke a arewa akan matsalar tsaro. Wasu matasa a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya sun barke da zanga-zangar lumana, inda suke kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaggauta shawo kan matsalar tsaro da take addabar wannan yanki namu na arewa. Idan kuma ba zai iya ba, to yayi gaggawar sauka daga mukaminsa na shugaban ƙasa. Zanga-zangar da ake gudanarwa a jihar Kaduna akwai barazanar cewa za ta sama a sauran sassan jihohin Najeriya, musamman arewacin ƙasar inda matsalar tsaro ta fi kamari. Shin kuna goyon bayan wannan zanga-zangar kuwa? Kowa dai ya san cewa tun daga 2015 al'amarin tsaro a arewa ya gagari gwamnati, domin kuwa 'yan boko haram suna cin karansu ba babbaka, duba da irin kisan gillar da suke wa mutane na sassan arewa. Yanzu gashi a cikin wannan lokaci da ake ciki an ƙara samun wasu 'yan ta'adda wanda su kuma suke garkuwa da mutane, suke neman kuɗin fansa idan ba a ba su kashe su. Wannan zanga-zangar dai ta sune bisa ga rayukan da aka kashe na sama da mutane 43 a cikin wata ƙaramar local government da ke cikin jihar Borno. Wannan al'amari yana nema ya yi kamari, domin kuwa mutane musamman mazauna yankin arewa abin ya kai su bango, ta yadda suka fara fitowa suna zanga-zangar lumana ganin cewa Buhari ya kawo tsaro ko kuma ya sauka. To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rahin tsaro da ya addabi arewa. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Amin. Ƙarshen labarin ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, ku kasance da wannan channel tamu mai suna Zauren Arewa.